da ƙauna gare ku gashi yau yayi riba ga amarya Nafisa ta zama gun ango. Ni da farko da farin Rabbana sarki zasa mai dare rana Allahu Rabbana sa na ci gasa zan yi baiti na aure wanda shine na kusa ranar ta zo mu ta gaba batin yin sa'insa gashi ta zo ana rawa ana yin busa su ko yan gulma mu bar su gefacin sigadawa an goda marya ku tashi sai ku zo mi gagawa wannan rana da murna mun ka zo mi nunawa yau amarya Nafisa sai ki burko kawa inda an gwanki sunu su walla baya da goji da murna Nafisa tun da yau kun ɗau maki shi sunu sai an gwanki na faɗa baya raki yar gidan manya Nafisa dole ne aine biki mai halin girma Nafisa ko kawaye sun saki yau bikin ki ana ta yi mina yin shaki ga shi dama Allahu Rabbana shi ya baki sai ki damke mijinki ba na soyayya ko kake in ya dawo aiki sannan sai ki same girki duk kalamai na so da kauna domin yayi shaki damar kici abin kikin amo mai jigo kai ko an goyo kayi sa'ar mata mai tsafta ka ɗabi'u hali na kirki kowa ya santa ba ta kushe wani idan ka har ya cuci ka sai ka gane a yanzu kai ne ka zamji wanta duk kulawa ta aure yanzu ko dole ga wata ranar kuce an go amarya sai na furta duk kulawa ku yi wa juna ba nuna mugunta a masoya a yanzu gashi kun ɗau tuta ga kawaye har ma iyaye ni sai na furta har da yayi da kanne baiti kan zan kan dawo ni da farko baiti na iyaye shi zan fara mama bilki su mama shamsiya sun yi muna mama kaulat mama hajjara sun yi muna na sakoki mama fatima dinan nuna har da yayi na amarya baiti kan su zan shirya anti aina anti rukayya sun yi muna anti libabata anti ubaida ta yi muna yaya zaharaddin na sako shi ma yi muna yaya ahmad har da yaya jalus sun murna su makannai baitin su yanzu ni zallira ni da farko hafsat iwai kwarai zan sanya aisha tu fatima bibi sun